duk wanda ya ce kai ba kowa bane kai ma ka kalle shi a matsayin ba kowa bane. Kar ka yadda ka je gurin mutum yana raina ka amma kana cusa kanka kai dole sai ka je. Duk wanda ya ce baka kai ba baka da matsayi ka fita daga harkan shi. Bai da matsayin da zaka zubar da girman ka saboda shi. Duk wanda ya ce kai ba mai mutunci bane kai ma din ka kalle shi a matsayin ba mai mutunci bane, bai da mutuncin da zaka je ka sayar da mutuncin ka saboda ka kusance shi. Duk wanda yake ganin cewa kai baka kai ya shiga harkan baka kai ya alaka da kai ba kai ma din ka fita daga harkan shi. Ba a yadda kuma ka je ka zubar da mutuncin ka ba wai saboda kana so ka kusanci wani, ba a yadda ba. Girmama kai dole ne. Kada ka yadda ka bari kowa ya raina ka. Kada ka yadda ka je inda za a raina ka, inda ba a san mutuncin ka ba. To idan kai cikakken mai imani ne kada ka yadda ka je wannan gurin. Saboda akwai wani ka'ida da suke cewa at-ta'awunu ma'al muta'awinina wat takabburu ma'al mutakabbirina sadaqatun. Kai girman kai ga duk wanda yake da girman kai. Duk lokacin da mutum yake da girman kai to kai ma ka mai girman kai kai sadaka. Saboda ka nuna mai cewa Allah ne kadai yake da girman da ya kai ya girman kai. Saboda haka duk wanda ya taka ka kada ka yadda ka je inda za a taka ka. Kada ka yadda ka kusanci wanda bai san mutuncin ka ba. Sannan sai suka ce wata awunu ma'al muta'awinina. Sannan kuma ka zama mai kankan da kai. Duk wanda ya ce kai kana da wani matsayi ko kuma ya girmama ka kai ma ka girmama shi. Tit for tat haka ake rayuwa. Shi mumini baya zuwa ya kaskantar da baya zuwa ya kaskantar da kanshi. Amma kuma baya girmama kanshi, baya ganin cewa shi wani ne. Sannan kuma baya bari a raina shi. Wata rana wani sahabi ya zo gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mai ya Rasulullah, ya ce ka ganin nan da nake haka? Ya ce tsaf-tsafiyan da ka ganin nan kaya na tsaf-tsaf ina kamshi haka nake kullum, ba na so in ga da ko kaɗan ya taɓa ni. Ya ce shin wannan ma girman kai ne? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mai inna Allah jamilun yuhibbul jamala. Ya ce Allah madaukakin sarki mai kyau ne, yana son ku rinka kyau. Saboda haka kar ka ga mutum yana yawan wanka, yana yawan sa hula, yana yawan sa kaya, yana yawan cin wanka kullum baya cikin datti, sai ka ce kalla wannan kaman baya son ya taka kasa. In kai kazami ne kowa ba kazami bane. An fahimta ko? Saboda haka ka zama mai tsafta. Suna cewa cleanliness is close to godliness. Ka zama mai tsafta ko da yaushe to kana kusa da Allah madaukakin sarki. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace.